Kaula kitu shama. Nah, kajian ya meja hal sihirma. Teka. Ai, Mzee. Anda kwetu mbona? Como vou campanha? Isso não vai ficar. Mas o que é isso? Também é importante chamar. Não tem mais. Vai lá. Tem que chamar uma coisa se der essa. Oi, Maria, foi. Viu que nem eu falou, Maria. Ah, baba. Sabi mai. Wawari. Umi ada na pondela no nai. Ya wa wari yelmo. Ramsha sankanka. Karamsha su yelmo. Manu su yelmo ko bianma. Manu zona ko tibiare. Ramsha ku to jir ka wala. On veut pas manu karo sana. Yema. Jare nuna fasa la sala kara yelmo. Chani. Ya, nyiri. Ne ta da rawo me ho. Chani yelmo. Chani. Hey! Brahman, I don't like too much. Abandala. Can you do your so bad with a cardian? You might not do it. How is all now? I'm not now. Makaya na uya. Amila na upa. Makaya na uya. Amila na upa. O Ramsha, azanga tuzobi zale. Na tuma wo babo. Chara nga Faisal las. Nyene. Damazo. Ya Damazo. Ke palanya samu ngomba. Ndabi ya dar chara min dang ya to ane. Yan dabi yala nar chara min dang ya to ane. Abani. Ya amiu. Munafiki dalbo. Ya munafiki dalbo. Aku to je ma biya to zo ko. Mzee. Zan wasu oda. Kadala ayi danma. Oba ko na mshamu. Ayi danma bajo ado. Ko na mshamu. Kadishin nan kandila bajo ado. Nyamuni zan wasu. Wasu tidi al'ida ifan. Dengan telah sebab, betul nyanyi syaratnya mak. Jauh. Kabar pertama, kasut tidak panjang. Naun, tak dia membangun pam. Naun, abang mana tu? Nanti ada biar yang masuk. Tijmana wani yaltime ku zo tiga amma dai ai da ni tin zan ta shafu din kan wannan wani yadda da zo ku fasu da gutu bana da ya do da ban ya molan ta ya molan ko ya lawa Tanya min shakam na bare.